na kai shekara 10 da azar ake kawo shi sulfe a wanke shi ya jika har lasar a nika tankade ya kara tankade a je gida a dawa ana yi dai ana yi dai ana sai da hal dai karin da yayi Allah wanda suke zuwa Allah ba san su ba ɗan nan dai kawai mun sani bakin ɗan tashal wani wasu baƙi ne wasu ɗan ina ne ba san su ba wallahi eh yanzu muna ga karfe 1 da minti direba ne na kawo fasin shi kuma ɗan nan gare ne kuma mun sayi fura mun biya ta kuma yanzu halau za mu sake komawa aiki wani banda shi ma ba shi da abinci sai fura wannan wani ya sha yanzu wani halau da sahi zai sha eh kaji abin da yasa yanzu ma nan wannan bayan mu mun saya ita ma ta ce kawai sai hurar take so ba ta bukata ko tana kyautata gyaran ta kwa din tsantsanin ka kawai ka saya ka sha Origine du Niger